Ni fa ina jin daɗin ya safiyan nan. Ai safiyan nan ba ta yi fa. Kai maza ai munin glory duniya ne baba. Kuma ka san me yasa nake ƙara jin daɗi ma wai? Shiga mana. Mun tashi daga unguwan nan taku mun rabu da wannan jarrababban yaron nan Alami. Wannan yaron? Buda uba. Ai na tsani yaron nan. Dan kana ganin sa kaga dan Daudu. Ni fa ka hanya kowa zargin shi nake ba baya wannan din mai ba. Maza ba kyau zargi ba kyau zargi. Kai gaskiya ya faɗa. Ba kyau ne. Haka ne. Yana yi man dan iska ne. Baba ko dai ka dawo yar gida ne. To dama abin da ya kani garin nan kenan. Au. Wallahi na sani. Ai daga ganin ka. Na san abin da ya kawo. Wallahi da kai za a yi. Da kai za a yi na ran sai da Allah. Kun gari ba an tashi shi. Kaga to an jima fa abubuwan nan za ka samu. Kai. Ni ba da kai na dogara. San kamar ya shamonin glory din nan ta kai ya kamata an jima na ta kai. Da kai na dogara an jima. Sai mun hada. To ya sai man dan? Sai wanda. Baba to shikenan ayin da rabbana. Wahala babu ita. Wannan gaskiya ne baba. Yeah. To ake muna taron majika. To shine ba. Aminiya. Ami. An dawo? Na je gidan su mai bane. Ka san gidan nasu ne dama? Mun taba zuwa kwanakin baya. To na taya sun kai kaya ne ma yau. Allah sarki, ita ma babas ta su ai ta zo gidan nan ta faɗa min. Okay. Ina abinci na. Haucan da ka tafi baka ci abincin ba? To ai Dubai cikin kicin. Aminiya. Mbala. Ya ne? Ya ake ciki ne. Kai bai da ma mai ba fa za a yi. Ba da Wallahi tallahi. Yaushe ne? Na gobe ne ma. Gobe na. Ta yashin mutunci baka faɗa min baka ce wani gobe za a yi. Ba ku hakuri ita bata gaya ma ba ni. Allah ma haɗu bata gaya mu. To wallahi gobe za a yi. Za mu je a yi. Ai na za a yi. Gidan su mana ba wannan ba fa. Sun tashi daga nan gidan fa. Kai da Allah bari jiya nan ma da ita. Wallahi sun tashi. Ai daman can ba kayan su ma ko dai a gidan nan. Duk sun kwashe su. Ai malam su tashi. Wallahi yau sun koma. Su tashi yau kuma gobe a biyar. Wallahi ai sun gama shi da komai da. Kai yalla gidan fa gidan kanin baban su ne wanda ya koma Dubai shine kawai baban su ya koma gidan. Gidan za su gyara a wannan ne. Yana zan je. Za ka je gurin Amini? Okay, bari in shiga mu da isa. Bari barin ta. Okay, to shi. Aminiya. Ai zan ci uban yaran nan. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ina wuni? Lafiya kalau. Ya gida? Lafiya kalau. Wai ina kuwa Al'amin. Ban gan shi ba. To sun fita sun je wani guri amma ya ce ba daɗewa za su yi ba za su dawo. Okay. Na ga bai zo bane na ce to bari in tambaya. Okay. Yana da kyau haka nan. Bari in kira shi in ji ko sun isa ko ba su isa. To shikenan ba komai. Na gode. Yawwa sai an jima. Hello Ami. Kai ya muka yi da kai ba ce mun kai karfe 12 zaka je gareji ba? Wallahi mun ma riga mun siya abin da zamu siya daman kek ne muka je siya kuma mun riga ma mun siya amma yanzu nan zamu tafi mun dan tsaya gon lilo ne yanzu haka amma muna dan gama yanzu zamu tafi ba daɗiya zamu yi ba yanzu nan ma za mu hau lilon mu sauko. To kai sauri ka tafi yanzu nan. Tam yanzu muna gama ma tafiya zan yi ba zan ma bata lokaci muna gama. Sai tsaban yin shiririta. Kina kallon sa ko? Babu a garin ku ko? Kaman ya ba a garin ku to na garin ku ai ya fi wannan. Waye ga? Sabbi ka. Zaka je zaka gani. A'a ba.
za abin da za a shi ne mu je mata da mu tunda akwai ragowar canji sai mu je ke ma sai ki hau. Wani sai ka bashi kuɗin yaji. Saboda na ga ya fi ka sanin garin nan ne shi yasa na bashi. Ba ni dan uwanki ne ya kamata a cikin ba kuɗin yaji. To yanzu zan an so kuɗi ne sai in baka? Ki bashi kawai. Sai beki. Ai na gani ko ka sha kyau abinka. To wannan karan kuma me za a kai mata? Agogo na siyo mata. Ina ka samu kuɗi? Ke kika bani. Awo, ai ko na manta. Kai, ai ko ne kyau da shi. Wallahi. Hata kan ne na. Yanzu kan acan da kai kaga yanda kai? Wala a daga gare. A gurin duk sai ka fi su kyau. Allah. Wallahi. To kaga. Amma fa ka dawo da wuri. Da wuri ma kun Allah ne. Ha, na tafi. To a da lafiya. To. Au. Nan ya ba agogon? Ai ko bara na kira shi. Wayan kaga wayan ma na ringe a ɗaki kenan nan ma ya batta ka dawo ai an shirya na shiga na ganki kuma da hijabi ba za ki je ba? Ban je ba. To ne amma yanzu a ce za a kamar ni za a yi birthday ɗina ba ke babu dadi? A ba. Batu a girma ya zo tun ana yarinta har kika kai haka ana kan abu daya yanzu ai girma ya riga ya zo tun da yanzu ga Sadiq ya riga ya shirya za ku iya tafiya kin ga dadi kuma yanzu aiki ya masa yawa shi ma har yanzu bai dawo ba ga kai za ku iya tafiya yanzu to shi ke a kula da a kiyaye okay Allah ya tsare Ina yau sabon waka dole su ji ta fashe a ko'ina ƙauye da siri waya ba su ganga. Sirayya, yana yake anan? Wallahi na juma anan. Ai mu zuwa muka yi mun ga ba abin da ba zan gani ba bai. Wallahi ba abin da ba zan gani. Wallahi ina yake yi. Kai ne a gidan nan? Me kika zo yi ne wannan? Kai ban tambaya da ka zo yi. Da Allah faɗa ni wallahi ko wallahi mai mamaki. Ni ce dai zan ci na yi mamaki da nan. Zan ba gwara wallahi. Ya ake ciki today. Kai ba ka da mutunci. Tun a makaranta da aka yi hutu ban ƙara ganin ka ba. To ai da kai har tip ɗin ba kwa neman mutane. A ba haka bane. Kai baka san an shiga rubi bane ba. Ni ka rashi nake zuwa fa.
wallahi Allah gare ta ne injiniya ne kai to yanzu ake ciki ina mu yi banne tana ciki tana kwalliya ya san gwalli ko ban waje ko kai zaki ba a ni awa ai zan mara ta fashe a ko'ina ƙauye da siri oya ba su ganga oya ba su ganga ganga sa mana ganga sa mana ganga karki kula shi kar da kai yadda ta yi maka wayo yan kudaden ka duk fata kwashe It's your boy Freezy. Beats by Har kina so na to me yasa kika raina ni kudan kin ga ki ce ki rikita mun tunani Biko, I know you know, bana san raini ta ce taho ka zo you are my baby in har kana so na to mai sa ka raina ni kudan ka ga kai ne ke rikita mun tunani Biko, I know you know, bana san raini Taho, ka zo, you are my baby I just know that someday things will turn together. I just know forever the Galiana, Ibiraka, Dolane, what the enemy for that shin Dolane, Abu Kanaki was always super cool, my day, go away, they don't have with the as I'm a Dolane, to put and king of Bana cheating, Kinama should me babu reason.